je kabila. Na'am. Kai, sauri mana. Mutum ne mai matukar hadari. Na'am. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. No, kasi magana ne. Sai a dinga kira mana boyo. In ya isa a fito fili a kira mu sunan mana. Bala'i ne dala. Kai kaɗai akan hanya kana ta surutu kana faɗa. Ko ku dare ne hankali. Wai mun muna tafiya sai a dinga boyo ana kira mutane. Kana da bai da kosizi. Ina mana dariya ne. Talauci ne. Talauci. To in ba talauci ba abin da zai saka ka rinka jin sauti ana kiran ka ba kiran ka ake. Sini dan bansi sai dinga boyewa yana kiran sunan mu. In ya isa dan bansi ya fito mu gasi kwata kwaido da ido. Wallahi sai ya kasi.